Da ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin malam Abba Farawa da malam Haidar da kuma malam Baffa Akbas wanda suka gabatar da shi a unguwar Farawa. An gabatar da wannan majalisi ne ranar Lahadi 25 ga watan Ramadan. Sai wanda suka dauna yin wannan recording tare da saukantarwa izuwa masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne Haji Ababa jama'atu Ahbabu Rasulillahi, sai malam Baba jama'atu Ababu Rasulillahi tare da hadin guyar yan daira kamar su malam Halifa Shinge, sai malam Sani Abban Hanif, sai malam Abubakar Shinge, sai Abdul Shinge Fiano, sai Abdul Malik Slai. An sadaukantar da wannan majalisi ne mai albarka izuwa marigayi malam Sunusu Fiano Farawa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, amin. Dan neman karin bayani za ku iya tuntuba ta akan namba kamar haka: 081-65-40-30-60 ko kuma 081-77-88-0805. Uzaifar kodin santa da ke unguwar Kwana Diso daura da makaranta a ran Mamala Yakubu na ke cewa a yi saurare lafiya. Allah ya ƙara wa annabi daraja, amin. Allah ka kira Madina, amin. Assalamu alaikum. Ya Rasulullah, bata saka bar ma arana ba wai ina wani so bayan wanda kake mana ne san ka dindini na yi nisa wallahi dai na nayi fansa gare ka na gaban mai sanya kai to wai ni na nan da kai rashin kan kai yana samu rai kabar da kowa annabu ba kai ba ka kusanta da ni ka zama da ba imana halima kai shedu wani na mun mai mun ba
Shishi daya ne ba ka jo ne kai shi chau da hai baba Shishi daya ne da ka shi ko banji idan da kala Allah ba Bibi da ka kan saba ma ara Shishi daya ne da alani na aman ta ce mun duwa shugaba dan sayyada da kaman na bai waraka
अम्मा बाजा संखवा अम्मा बाजा संखवा बाबा को बनेवा हम सामने नो को बाबा दाना जी की बात कटई मां बाप करे बेटा बटार साकवा कैनो गुरु इंडा बोल दो भाई ते चंजा जी कैनो वा हे माई ते गया ले आ बदू ते कर मन से तबा हे मसाई कई ते जो दिल से दीपा कान सैयना सोयना मकूचे कई कई दंपा जाना जी कवा ओ मई रात रात मई गई न शुगवा कागा टकंत सही रे सन्यान जिछी अथा गया न छे कुल बाजा की संतवा तो कर शुगवा मुझे ने सैयद क्यों करे करनी कबियर आई दिया तर नहीं कम कर बरी के आधी दिया फुल्लो माई तो तू मसोयर मुमाकिया अभी यह ही करे की
imana ta bu wata erkiya ta sha sai na jira bu amma da zo da kaunar fadin waje baba ba a gidan da akwai Fatima sunan ta na da Allah ya girmama wallahi dole ne ma a sallama duwani dan alal ashe ba zai kinta ba ba tsarkin jiki da ruhi ce arfa ko man ta na da Allah ita gashi ba Allah Ubangiji ya ba sutura a cikin Sayyida Fatima yadda ka faranta mana Sayyida Fatima ta faranta ma yau a cikin bacinka to yayin da gabatar da aka ba majalisin da daga shi sai malam Abba Farawa saboda yanayin uzuri na mai recording da aka ce za a fara gabatar da su suka gama kuma ragowar shahidai sai a gabatar da su bijaya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam malam Baffa Kwana mai girma gaban ka mai nema ne girka har abada ba za a kara Bada bada bada
Eh, da na ba ke zuwa da na je.
Ya Umma Salam Alayhi
ke babu gaishi are ki da sun yaar ke sadaniya bai ki safan lai ke umma sayyid maram bai ke kar de ke varna var ke man kar ke man sa waaye de gaadi nar tar tar sa ai na budane ai je kadai cha sa batai jaane de ko ayar mau ko ko ba chi ne gaadi na gaane ba wat so jaa sai de thai da ko na gaane ba abar anya na da sai abar ko da ku ne ku che ne kan she sha bajane de ku na zo ku ku ya bo na na ne ba ku ba ra माया अल्लाह वंगी असा वाला अकबास दाल खेड़ी अल्लाह मा मसौकी अको फरी दम मजा अल्लाह सेरा फातिमा तकले दो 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 गबा दया दास के जिक्र मजा अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजूर जम करा वाला अब फरावा दजीजू यकबात मा मजलिसी इज्ञासा सा शिने दा जिक बने का बात कर गोन शायरे ने यबो अल्लाह साका ने यबो दा दके मैं यबो ये यैया मैं सको अल्लाह कारो को सच माल अब्बा اللهم صل على سيدنا محمد باطل باغلي والكاج بالباس ونسك بالحق ولا اله الا سكل المستقيم ولا اله الا عبد الذي سبحان ربي وسبحك وسلم سليم والحمد لله رب العالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين من زال फर्को रबना सखा अल्लाह बदब दसवा लई भी ना दई दवा सरखी ना खब अभुआ अल्लाह दई सारा अनबी भाई तुझे जशी जईवा बस इंदा देग भाई पता भाई गानो आगी अर सवा मजाला अर सलाच यार पढ़ा घुमा मुझ भय मर जवा अल्लाह लाए सबई मजा बर सुबह बल सदा रही दई दखी आए बर जबर सुबह जच जा रहा जियन समुदा दे बजा बर सुबह बरहा बगौ सजा बाजल सो बगी खबा
gagaya ubai tabiya olana ga sada gaba dari ke cikin atai inge abanda bai san shi ba Udana kara ya ingaswa Zabu bache chumbay chika Taya mugwala annabi ikira masalabi ya muntaka Ilera chikin nuswa Inna kata ina halaka Tapana ina nangaji Sauka dana biya Saka la biya Ya ba mudu rasulam nahi Saka la biya Ya jimka mudu arafani Saka la biya Ya biya bidan kakau Rikichi kabke shada ra jodi, biye wayo,
biyayye baje miraji sarki mai gida ha wani sozo majuban ale ta kai de akau mustafa sarki de agon matsayi karshe duk wanda mai isa golo wanda mai isa wanda mai isa duk wanda mai isa sarki to hade to kai mala maza tan kaje da buka ka kyale ni na ga madauka ko mai da gumi ko suka ko da za ka zo kai du kan be gan saba san sauci sanda ka sanne na jibi yanda war ka ba ta zabi mai annabi mai subi a kyautar ka ga mai bi ibo da ni na zo karba Chiba
da mai gama wai su gama su banci har ka je mai su farka ba ladan ka ja su badar sai ka je mai su koma ba namijin mazaje sayyidi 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 ya sayyidi sayyidi mai ba da kyauta annabi sai da ga sanu balaraban larabawa annabi mai cikai kai gida kai ka zo mari kai da karshe mai su bobi sanu farce ne ashi mama annabi mai wayo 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 Allah na ga Muhammad saka lallai barna ne be ga kawaje bude tin da haskan da Allah ne wanda da dai ya kare mu wanda da dan asara ne da me yake so mun rige shi cikai ka masoyi annabi ga hawaye ya da sauka tai makaman rasulullah in ya arba da fuskarka kalle ga kallo annabi in ji sauti na muryar ka ka tambaya mara amsa ma mu dai zai ce rasulullah ayya ayya annabi Ya Rasulullah Muhammad Rasulullah gane na rangab cikin zunubi roke Allah ya yafe mu kai maka ya Rasulullah kai ka bani tauba na nanya ubai ka tauba kai ka sani ko ba na so du wuyar sa sai ya maji ga amsawar bai anan da dai nauyi cika da kasai darbushira magagarar yanci ya ilahu ka san sirrina hada da filina kara a duba munin aikina a tura ruhuna dan zuba kaletar da kai wa rasul gata na ban cikar zalaka fi girma isa ka baitoci bai guda biyar manzan Allah ta dole sai haifi ya wuce a girda da abada sani ka sirrani ya kaje mu shiryayyen sarki cire jabobi su ka dai da ke kauna in mu ce suna tabin naci kai ke ce ya wanda nake a ciki wanda saya ta so in da ja ka dan sai du su mago suna ta faso so ya rasul kai ta wa su bace su bar ke ta so rayuwar da ba kai wahala ce mai ilahu mara tsoro gada ake ba kada amoka harshe yayi boti shuru ake ba kai ka ce a soba ana ta yi ina ake ja ba kai ka mai da kabulci babu kai ya da musulunci dan karo da zakin mun ta kimu yana da shaddadi je ka je shi ranna ai bara yana ke sabbani kai maza alanar amfani kamar barni wa yake karo da abaya za ya tsallake kunci mai tuwa su kai ranna abadan ya sa godan sarki su dari uku har da shafu su ka ba su mamaki ja su kai da mai karfin Allah ya bai da su taki mai tuwa su kai sun zo da nufin ya ce da su bai na atake ya dauke duba da ke idanun su du kasa ya diba du ya zuba a kan su ya bar su wasu da baya na cewa da akwai gadar cire ran su ci ya sa da ke kaunar yasu su ran ka bai daci lafiya ka san sabanin Allah iya wayo lafiya ka san sabanin Allah iya ka bani kai lafiya ka san sabanin Allah kai lafiya ka san sabanin Allah iya ka bani ba kai kika kabara da kaiwa
sanja kai kawa kai kawa ne na sanja ya sanja ka sanja ban zo ba san ka ne ibadar ka nake na ga no sanja ka kulle su ya ban ka ne zaura ki ya ban ka san sar ka furci kudin da ba tsira hatta da aluga ka saurara hatta da gankanci ya rasulu wa sanatul kulli ya rasulu wa sanatul kulli ya rasulu wa sanatul kulli sallallahu wa kuwa kai nake da bi manzan allah wa kai nake kira manzan allah ni da kai da gane babu wani ada zuwa zaiwa wanda dai ya ce din sassauta ku ce da shi wawa tun da nan na gane allah ba Sayyidi Rasul Allah Allah Ya Rasul wai kai ne bayi takin masoyanka Ya Rasul wai kai ne bayi suke taya karka Ya Rasul wai kai ne bayi ba su daudar ka Ya Rasul sun manta kai ne rahamar iyayensu Ya Rasul sun manta kai ne zaka karbe su Ya Rasul sun ta kai ne amsar bukatun su Ya Rasul ba dan ka so ba ba za ka kagar ba kai nake wa baitoci Annabi kai muke wa baitoci Budai kai muke wa baitoci Kai muke wa baitoci Wayar ki Dawudu tambaya shakarar Dawudu Rabu wa yayi ki Dawudu Ki Dawudu mai tasati guda daya mai yugi guda daya mai tasati Eba mai ruhi guda daya mai tasati guda hudu ruhi guda daya da sanin su guda dubu wai da shaide yana mabidi yema guda daya da jasadi gaban gudu sun fito ki sise sarki ka ya mai dauna wa dai ne ya kara so kai maza Aisha kai karnakin su da akan su su karo ta daya Allah wanda bai arba da gudu kai la ilaha illallah bai arba da gudu Na kabi da ta jata waga Banza gal ga wani alrauni ga wani kai dutsen gudu wani na sara tara masu gudu be ruwayar ya ce da ce wai ya kaka mahabudu wani sahi ya hausa ba sai su kai shi a kan toki shi kadai ya raka su gida suka fada da mamaki yarda annabi ke yaki shi kadai ya saka su gudu ruwayar ubaid ce a hadisin muhammadu gudu ba wannan girma Oh
ni ba da kullum kullum Allah sai da shi tarko Allahu ba dai ni ba kar da abar ni ina mi go abani dai yarda ce wanda san sabe zo duba ku duba wai dai girma Saganga shanti jani abai takana ya bi da shehu mai bagadada ya dada so tayada fadi gausu abai bugo da garbi ya babbada mahmuda shehu ya ce mace kallama ku duba wannan girma jama'a abar wa mai ya bi ina irin babana fadar ba aikin Allah ka sharu ke fara mulaya aiki kenan badare barana wallahi ba shi da buri ba kaudar ba aiki ba ku duba wannan girma ku banda fadinawa a kara dokan talle shinge abdul biyaro kara dokan talle kara dokan talle karato kai talle sunu siyab gana sa yana gidan alfarma ya bu gana sa yana gidan kai yana gidan masuma yana gidan masuma yana gidan masuma yana gidan masuma gidan da ba makara ko ba yazo ka tara zafane ya fito wannan samotar sulle ina yaje ina zai kanka fita taya ne da duba ku duba wannan girma anzala ya abul abad jiyani har barhama shehu mawla
loda mai daga da jokulo bai ke jira ba ba sharu sani ale kade baro wa kai daga ni ko bare da har ayo ba kun nan ba baba gara dage abu kudi ne be sharu bai ba Allah wallahi haure da dama ka fada baya ga sharu sani jokulo ga sidi dura e bana annabi Banzan Allah mujin juwaira sai sanu ya karba su kudu wanda ga tori wanda ga armani armu wanda ga kama ya kama ba kai ba gaga ba mu dudu la duka ma bawla ta ta jaya wanda ga be kai ba wa ba wa ya taho karshe farko sama ba da su wa ya fada daidai arsha sabe ta ba aibu ba wa Allah ya fada ya bashi ji masa gaji ba wa ya gode bauta tabba a zo da hukunci ya wuce sakamako ya kuka wake tabiya bai taba tsallaka rami ba karshe da sabiyu ban taba jin sarama ba babu ne da zoki bai ka ba da talauci bai kyauta da canje kai kira alja wa yakira komai ya bi shi bai taba zagi wa Allah ya rike bai fasa ga salati wa ya ba Allah du dan ba uban alqasu ta jaga dai dan ko ta dai ta jaga dai ta ka dai dan ko ta dai ta ka dai e annabi ka dai dai ko ta dai annabi muhammad ka ka dai dai duna ka ne ba ku ba ga shi ka bai go waye zo bai samu ba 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 cewa ba tu ba zo ba ba da rasulullah ba ya ku ko ba su sai ya ku ko wa imani ya ku ko wa ya ku ko wa adalci ne ga bo ni do Yesu malaka zafe shi be kuma tunja ne ruwata musu gane shi be zara ta fatai shama kyokwai bai ne be tawaye sawaye be do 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 be mai bai ko ra be do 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 gauje ko mai girma ya kamata gane ka gauje ma su fatuwa babu ya taya boye ka jallare ke gane ka labiya baban lahi saban be tun fara ga labiya ka garbe ge samani ya sai dai haka labiya da saban ko bai ga shi ba ka yan barka labiya da mutun gaske duniya ya ja zuka duniya ya ja zuka zamani da ke shirka kai kan biyo shi waye mahabuballah kai ka je kai ne ka shiga ka ga ko bai ka san shi bai sha garbi ai ka ai ka ta yadda ka so rabba da ya yarje bismillah wa salam illa salam fa ka salam fa ala salam fa salam bi salam fa salam suma salam fa ala salam bi salam fa salam السلام مع السلام على السلام هو السلام وعليك السلام قاماما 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 بابا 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 اقوى قاماما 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 بابا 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 ए मन सही आ जा मामा
mama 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 salam alayhi ya takki ajr nubuwa umma gata tanu johar kar kamal mulkillah arfa salam alayhi ya sayyid al sayyid alamina salam alayhi ya sayyid al sayyid al janna ya kawkabiya ya iman ya yasiya ya farjiha ya razaqun wal sulka inana inana bakiba ya gudaya salam alayhi ya sayyid al annabta annabi ya sayyid fatima wallahi kosi ko katji kosi gane ko kosi gane ya tega banda musa deisa ya tega banda ibrahim ya tega banda tafa annaba adam tega banda pakunu padi mata chese bitu muhammad wallo mama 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 soyayya ta samu ke jabawa ga wasu tambada muna dogawa ga wasu nalawa suna cashe shi ga wasu nalawa muna cashe shi zaki muna nalawa muna cashe shi wasu nalawa muke cashe shi salamu alaikum ya kuwa nuwale salamu alaikum ya umma abiha
Flamaleti, Yagata, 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 Barakata, Flamaleti, Yatakamako, Supra, Sulai, Flamaleti, Kawakasati, Flamaleti, Kilisra, Kaskaneti, Flamaleti, Yamalaba. Ya Padma, Ya Padma, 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 Sajda, Hey Sajda, Asumiya, Ya Gigiya, Ajika, Hey, Aluba, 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 Salaamu Alaykum Ya Da, Salaamu Alaykum Ya Da, Salaamu Alaykum Ya Da, Ya Na Na Padma. Allah wa ya na guru Al jajjar zakar kidau Al jajjar zakar kidau Al jajjar zakar kidau Malaiku zakai chuku Malaiku zakai chuku O baya na hanu O baya na hanu E baya Allah ya Allah ma ya nabani da madan Fatima annabi ma ya nabani da madan Fatima ya cancane yabban yana fushi da bashin Fatima yana fushi da bashin Fatima ya Fatima ya Fatima ya Fatima ya Fatima an karshe shali ga haliga aliya ga kuma mun sani ta cikin ali bil al ali Hey Al Ali, Jazam Al Ali, Kasa Al Ali, Sakiya Al Ali, Itamam Al Ali, Gada Al Ali, Hey Go My Jumat, Hey Go My Jumat, Ubade Jumat, Ina Masoya Tane, Masoya Bagama, Kuchanani Sama. Ya Bagama, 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 Bagama. Badama badama Allah la ilaha illa Allah sayyida badama baya fan sayyida Allah la ilaha illa Allah sayyida badama baya fan sayyida Allah la ilaha illa Allah sayyida badama baya fan sayyida Allah la ilaha illa Allah sayyida badama baya fan sayyida Na namaji kaza mabai toci sayyida Ali zakirba namaji kaza mabai Na namaj
yin kiran mabaitoci sayyidina ali zake dafa kai jama'a ku gabara ga zaki bai sa yan fa za su fada daki be ka shaka farai da babba sabunki be ka shaka farai da babba sabunki sayyidina ali zake dafa alaika salatullah mahmud rasulullah alaika salatullah mahmud rasulullah alaika salatullah ga Muhammad sallallahu kuma sallan zati fakayu kama tayi da dukkan alayi har da dukkan matayi na sar su bai su ma ban bar su kamar shewutin jari a hada har jinani har da gausan zamani farhama ice babu jirgi babban jugu bangon da kyan baka zagu kai kyauta shi jugu maula ya sharuba kai ne mai saitani da yawan mai duba ni da zuwan ka kace jugu ban zabo majudi ku bar da ku kale hau kai da ya kama ni baba ya ne ya fayda baba mu da fayda kai ban san kuwa magani mai warkarwa nana mai hazuka gobe mata kale alal karshen sufi ko da dai ba ya laifi ka kwaban Allah sahibi waye ba ka sharci madani ka cike diga sasani da kai ibada ta sai da kai ban ne ma asa kan ka anan zan da kan ta bai ci kai da tsara ta dalilin ma ka ta ya fada ba koyi ta aziyar bebege yau za ka yi ba wanke ma'ana fadar bebe kara su ba ya biyin sallah babba sai ga malam baba ya ce mun kai abu fada yara su shi ke ne ku ka yan kwace ba yan uwa su ka dafa ba hankali yake ce baba ga shi ke nan na je gun kai tsayuwa a layin ba kowa ba ka ce bi nan kwaiwa jama'a bayan kewa magabarta da an ji gun salla an yi tubu a gidan an yi wutanka fata ya tafi shi ke alaika salatullah mahmud rasulullah saboda yayin lokaci Allah ya bar mana annabi amma ba ta shi aka ba akwai hadisi na malam bismillah